Amma ka yau. Ha, tsaya mana. Ina face mask ɗinka? Na bari a mota mu je da. A'a, muna bin ka'ida da doka ne. Na sani to zan saya a ciki. Zaka saya an ka shiga zaka saya. An ka shiga da Allah sauri nake yi. Ba ruwa na da saurinka. Na dan dakata. Kai tsaya da kyau. Kai 55? 55. Eh? Malam Bello! Malam Bello ga mai corona. Corona ne? Wallahi ga mai corona. Banda yanke hukunci, banda kyamata. A'a. Ya yake lamara. Dogo ango. Ya lamara. Yaya? Lafiya lawan wallahi. Ya ganye? Kwana biyu. Ya gare? Sanya takunkumi yana kare sama da mutum ɗaya. Ka bada tazara tsakaninka da duk wanda yake tari ko atishawa. Ya sai kai ma kana zuwa shagon nan. Na dan zo sai. Kai sharbi na nan? Zai fita ma yarin ya shagon tana nan. Okay, nagode. Ka ce ba bare yana gaisuwa. Sai ka zo dai. Nagode. Yawa. Wina! Ka guji wa kai magani. Idan kana fama da zazzabi, tari ko wahalar numfashi, maza nemi shawarwarin likitoci. Coronavirus baya nunawa a fuska. Yakan kama babba har ma da yara. Don haka, mu yi ƙoƙarin hana yaduwar wannan cutar. Idan ana fama da zazzabi, ko tari, ko sarƙewar numfashi, kira NCDC a wannan lambar 0800 09 70 00 010. Jama'a, mu kula da kanmu domin hana yaduwar wannan cutar. Coronavirus gaskiya ce.